Ruhani, hi. Hi, Ruhani. Hi. Kika da bai kirji. Ya mala. Ya ce da yin sallah asuba. Kuma kafara ke. Kai ɗin ne gara ne, ba na sa. Kin san da musulunci kika zo. Ruhani, Ruhani. Kai brother, me yasa ka kawo mana marar ladabi wadda ba ta shirya neman ɗaukaka ba? Ya ce gaskiya ni da nake domin ina jin tsoron gamuwata da Allah. Mai rawa cikin tashin hankali da hoto Kunya abin kunya. ya ba su tsoro, zai yi banza da su na wani lokaci. Ya zana ya goge, ya zana ya goge, ya ɗago kansa a fusace ya ce, "Ke ce mai tsoron Allah? Ke da saurayi ya sa kika yi wa iyayenki tawaye?" Yana surkullansa, yana gogewa, yana bayani. Bayani ma'ana kana surkullanka, kana gaya mata sirri. Yawwa. Ya ɗago kansa a fusace ya ce, "Ke ce mai tsoron Allah? Ke da saurayi ya sa kika yi wa iyayenki tawaye?" Yana zana ƙasa, yana gogewa, yana bayani. Sun zaɓa miki dalili kuka bijire musu. Wannan shi ne tsoron Allah. Ya ce da zana ƙasarsa yana gogewa, ya ce Allah na shiga uku. Wannan wani irin tunan asiri ne. Wani ya ce rufe mun baki. Munafukar banza. Yanzu ba a gidan magajiya kike ba, wanda ta ga dama da shi za ki kwanta. Haka kuma za ki karɓa tunda kin bijire wa iyayenki. Wannan shi ma tsoron Allah ne. Zai ji motsin mutane